Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Ta yi min ƙanƙanta kashi na 10. Ko da ya ɗora ta a saman gadon bata saki towel ɗin da ke jikin shi ba, ko bata buɗe da hanta ba. Kwantar da ita yi sannan ya bi ta da kallo. Murmushi sannan ya miƙe tare da shiga toilet. Ƙarfafa ƙofar ne ya sa Zara saurin buɗe da hanta da sauri tana mai kai dubanta. Towel da ta riƙe shi gam da hannunta. Wato sintirin shiga toilet ɗin kenan. Aiko firgit ta sauko daga saman gadon. Sai fama waje take kamar wara gaskiya. Da saurin gaske. Da towel ɗin sannan ta fice daga cikin ɗakin tana manufar ɗakinta. Ko ta cire ɗakin kulle ƙofar ta yi sannan ta nufi toilet ita ma. Fan ɗinta ta cire. Daga wani abu na zubowa. Fari sai faman yauƙi yake mai uban kauri. Sosai kanta ya kulle. Don ita tunda take ba taɓa ganin irin shi ba, haka lalika ba ta san menene ba. Gabanta ne yake ya faɗi. Ta shiga da Allah ya sa dai ba wata sabuwar cutar ta ɗauka ba. Wankewa ta yi sosai sannan ta gabatar da wanka. Da fito ta kimtsa kanta cikin doguwar riga wadda ta bi jikinta ta luf. Sosai rigar ta fito da surar jikinta. Ba ta yi wata kwalliya mai yawa ba. Ta saka hular kanta da kayan da Sarayya ta siyo mata a MB Fashion and Collection. Sosai kuwa ta yi kyau saboda hular. Saboda kamfanin da suke ƙera hulunan irin na zamani ne. Masu matuƙar ɗaukar hankali na amare da 'yan matan amarya. Na yara da na manya daidai biyan buƙatar ku. Ga mai buƙata aikinsu zai iya kiran wannan namba 070 33 6 33 and 44. Suna tura a ko'ina a faɗin duniya a cikin farashi mai sauƙi. A hankali ta sauke nauyi ajiyar zuciya bayan ta tuno da abin da ya kanta da yayin taɗa su. Komawa ta gefen gadon ta zauna tana mai zuba uban takumi. Ta ma rasa me yake mata daɗi. Yunwa take ji sosai amma kuma kunyar fita. Gudun kada ta haɗu da shi ya sa ta zauna ta zamanta abinta. A ɓangaren Ahmad kuwa, ko da ya fito bai kanta ba samsam bai damu ba. Dan ya san guduwa ta yi. Kimtsaya cikin ƙananan kaya da suka dace da zubin halittar jikin shi. Sosai ke jin kanshi cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Dan yafiyar da Zara ta mishi ba ƙaramin samun sukuni ba. Shi yasa yake jin bashi da wata sauran damuwa a cikin zuciyar shi. Falo ya fito. A zaton shi zai same ta a can. Amma bai kanta ba. Sai Momi da ke zaune a saman danin tana lunch. Gunta ya ƙarasa yana murmushi. Ya darasuna har ƙasa. Sannan ya ja kujera ya zauna. Abinci ta zuba mishi. Ta tura mishi gaban shi sannan ta ce da shi. Zara ta zo min da zancen makaranta na ce ta je ta same ka. Shin kun yi magana ne? Sannan wani hukunci ka zartar? Sai dai murmushi mai ƙayatarwa sannan ya fara magana. Ta faɗa min Momi. Kuma na ga dacewar haka ne ma. Saboda ni ma kin ga dama nan da next 2 months hutuna zai ƙare. Na haka zan koma aiki. To zan yi ƙoƙarin ganin na samu mata gurbin karatun. Amma da ya ƙara shi magana cikin tsantsar biyar da yake wa mahaifiyar shi. Murmushin jin daɗi Momi ta tare faɗin. Hakan ya yi kyau Muhammad. Allah Ubangiji muku albarka. A ta dai haƙuri. Ka san halin mu mata sai haƙuri. Murmushi ya tare faɗin. Insha Allah Momi. An jima za mu wuce gidan matan da na ga jikin nata ya gama warwarewa sosai. Ya ƙara shi magana ɗan kunyace. Dan har so sakiyar shi yake yi. To dama wa ya hana ku? Rigimammiyan matar ku ce ai. Yanzu kuma in ta amince za ta koma ai mu ba za mu hana ku ba. Momi ta yi magana cikin yin murmushi. Dan ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Da ya zo mata da wannan al'amari. Godiya ya mata sosai. Da miƙe ta bar wurin. Plate ɗin abincin ya ajiye. Ya ƙara wani abincin a kai. Ya ɗauki ruwa juice. Ya daura a saman faranti sannan ya ɗauka ya nufi ɗakin Zara da shi. An kwakwaso ƙofaye. Zambar Zaran ta miƙe kamar mara gaskiya. Dan da a zaton ta Momi ce ta zo ɗakin nata. Jiki babu ƙwari ta zo ta buɗe mishi ƙofar ɗakin. Tana ganin shi ne ta yi baya ta sunkuyar da kanta ƙas. Saboda wata irin kunya take ji tashi.
Wucewa cikin ɗakin ya ajiye abinci, sannan ya nemi gefen gado ya zauna, yana mai ƙare mata kallo. Sosai ƙirar take matuƙar imauta shi, sai dai ƙanƙantar shekarunta ba za su bari ya mori jikinta ba yadda yake so, saboda har ga Allah ta yi mishi ƙanƙanta. Tura ƙofar ɗakin Zara ta yi a hankali tare kullewa, sannan ta tsaya a wurin da take. Ta dago ido a sace, za ta kalle shi. Hannu Hamad ɗin ya miƙa mata alama ta ƙaraso wurin shi. A matuƙar kunyace, ta taka ta ƙara sagun shi, tana wasa da ɗan yatsun hannunta. Kan cinye shi ya zaunar da ita. Ai tana zama ta ji wani abu ya zuba a cikin fan ɗinta. Sosai ta tsorata da jin zubowar shi. Hakan ne ya sa ta hakikance cuta ce ta kama ta. Idanunta tsoro fal cikinsu. Sosai Hamad ya lura da yanayinta. Na haka cikin kula ya riƙo hannunta, a tausashe ya fara magana. Waya faɗa min, tsoron me yake ji bebi na? Dago fararen idanunta ta kalle shi. Bakinta har haɗewa yake yi. Hawa yana biyuwa daga cikin idanunta. Ta fara magana cikin tsantsan kunya. Yaya, wani abu ne ke zubowa daga cikin jikina tun da na baro ɗakinka. Na wanke amma yanzu ma sake bi na yake. Yanzu ma sai da ya zubo da na hau cinyarka. Kuma kun har motsi yake in kana riƙe min hannu. Sosai ya tattaro dukan wata nutsuwa tashi ya miƙa mata. Cikin rarrashi ya fara magana. Ta ina yake zubo miki, bebi na? Kuma ya kalar shi yake? Ya yi tambaya na mai kallon ƙwara idanta. Cikin matsananciyar kunya ta ce da shi, fari ne mai yauƙi. Sannan kuma ta gabana yake fitowa. Ya ina tsoro ko dai ciwo ne kama ni. Ta ƙara shi magana cikin kuka. Sosai Hamad ya fahimce ta. Dariya ce ta kusa kubce mishi. Amma sai ya cije, cikin rarrashi ya fara magana yana shinsina wuyanta. Cikin murya irin ta da sha'awa. Ba za mu iya tabbatarwa ba, amma bari in duba an gani. Ko don a tare abin da wuri. Ya faɗa yana mai kashe mata ido ɗaya. A hankali ta gyaɗa mashi kai, alamar ta amince ya duba ya bata magani. A hankali ya kai bakin shi nata, sannan ya ɗan ware ƙafarta, sannan a hankali yake ɗan shafa cinyoyinta. Tsaraji take ya sake zubowa. A hankali dube ta cikin kashe ido ya ce, ya yake ji yanzu? Sai da ta lumshe ido, ta cije leɓanta, kana ta kwantar da kanta a saman kafaɗar shi ta ƙara faɗin. Ya ƙara zubowa. Yaya zubowa yake yi? A hankali cusa hannun cikin fan ɗinta. Dinkan ya isa inda ya nufa, ya ci karo da baƙo na Zara da ya yi ambaliya. Murmushi ya daura bakin shi akan nata, ya fara kisan ɗinta. Sannan a hankali kuma ya fara wasa da hannun shi a wurin. Wayyo, da narkewa ta yi gaba ɗaya a cikin shi. Tana mulimshi ido gami da buɗe su. Wani ɗin nishi take saki tana kiran sunan shi, yaya. Gami da riƙo hannun shi sosai. Kan gadon ya kwantar da ita, ya ci gaba da shagulata. Sosai ta fice daga cikin hayacinta. Shi ma daurewa kawai yayi, dan ya ɗaukar wa kanshi alƙawarin sai ta cika mace, tukunna zai nemi wani abu a gunta. Dan yanzu har ga Allah ta yi mishi kankanta. Ya lura sha'awa ya tayar mata ɗazu. Shi yasa yanzu yake ƙoƙarin ganin ya fitar da abin da yake damun nata. Ta Zara baka sai kunne. Dama ɗan faɗin nata tuni ya wurgi da shi. Da abin da yake mata. Ko da wasa bai tura hannun shi can ciki ba. Daga waje yake bidirin shi. Jikinta ne ya ɗauki kakkarwa. Ta sake riƙo Hamad da kyau, kamar za a ƙwace mata shi. Sannan ta ji wani abu na fita mai ɗumi da daɗi. Shi kan sha Hamad ɗin ya yi mamakin sosai kawuwar Zara. Dan shi gani yake kamar bata san wani abu shi jin daɗi ba. Hannun shi kamar wanda ya dama a cikin talge. Zara ta yi lamo a cikin shi. Ta kwantar da kanta a saman ƙirjin shi na mai sauki a cikin zuciya. Bacci ne mai daɗi ya awon gaba da ita. Amma Zara ta yi a cikin shi, sannan ya sauko ya nufi toilet. Dan ba ita kaɗai ta kawo ba, har da shi kan shi. Tsaftace jikin shi ya yi wanka, sannan ya fito ɗaura towel a cikin shi. Gaban miro ɗin ya tsaya yana mai ya wuce, ya shiga gyara jikin shi da mayukan da kuma turarukan da ke saman miro ɗin.
Motsin shi ne ya farkar da ita. Kodai ta gan shi ƙasa ta da kanta tana mai ɗan yin murmushi. Dan Miro ya hango ta, da haka ta sauri ya ƙara sabunta. Hannun ta ya riko yana murmushi game da faɗin. Sannan Zara ta, ai Allah ne ya soki da na duba miki da wuri. Tabbas za an samu gagarumar matsala. Amma yanzu ai ba kya jin komai ko? Da sauri ta ɗaga mishi kai alamar tana mai faɗin. Bai sake zubowa ba yanzu. Sai dai da ka sa hannunka a wajen. Na ji wani abin ya zubo kuma shi ma daban. Ta ƙara shi magana cikin matsananciyar kunya. Dan tana siddar da kanta ƙasa. Gefen fuskar ta ya shafo yana murmushi game da faɗin. To ai shine ciwon da na baki da shi. Ciwo ne amma yanzu ya fita. Ota ya taimaka sosai. Ta gyara tsayuwar doguwar rigarta da ta riga ta jiƙe. Kai tsaye ta nufi toilet. Ki wankan tsarki idan kin shiga da niyyar yin wankan jana bakin ciko. Kai kawai ta ɗaka mishi ta ƙara shiga cikin toilet ɗin. Inda ta bar shi nan ya bi da kallo. Jake da spam. Kwashe zanin gadon yayi sannan ya koma kan kujera ya zauna. Bata jima ba ta fito ɗaure da towel. Santala cinyoyin ta waje. Sosai ta tafi da shi. Sai tasbi yake ga makakin surarta. Mai ta shafa, ta sa fauda. Sannan ta je ma'ajiyar kayanta ta ɗauko riga da siket na wani yadi mai taushi. Ta koma cikin toilet ta sako. Sannan ta fito kanta a ƙas. Je ki ɗaki na ki ɗauko min kaya waɗanda zan saka bebi na. Kin ga kin ɓata mu wa'incan. Ya faɗa yana mai ɗan yin murmushi ƙasa-ƙasa. Amsawa ta da to tana mai nufar ƙofar da niyyar fita. Muryar shi ta katse ta da faɗin. Ki haɗo min daga gajeren wando da singlet ɗita. Bata ce komai ba, ta fice ta nufi ɗakin nashi. Tare da ɗauko dukkan abubuwan da ya buƙata. Ta kawo mishi. Kama ta da ya kwashe zanin gado da kayan da suka cire. Ya sa a cikin washing machine da ke toilet ɗin. Shirya ya sanna ya dube ta game da faɗin. Ki shirya mu ce gida, mummy ta ce mu bar mata gida. Jibi Monday kuma zan kai ki makaranta. Da haka ki sauri ki same ni a mota. Idan na ajiye ki zan je makaranta. In je in yi dukkan abin da ya dace na fara zuwan ki makaranta. Ya ƙara shi magana mai duban agon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Cikin tafiyar ta mai ɗaukar hankali, ta dako ta iso gaban shi. Tsiya yana mai kallonta. A hankali ta shige cikin tana mai rungumo shi. Ta saki kuka mara sauti game da faɗin. Yaya na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Ta ƙara shi magana cikin kuka. In kina yi min asarar hawayenki, to wallahi zan fasa karatun naki. Ya faɗa yana mai goge mata hawayen da ke zuba daga cikin idanta. Ba su jima ba suka yi wa mummy sallama. Ta sa musu albarka game da faɗan zauna lafiya. Sannan suka runguma suka bar gidan nata zuwa gidansu. A gida ya sauke ta cikin nuna kulawa ya ce mata. Lokacin da za ta fice daga cikin mota. Ki kular min da kanki, kin ji ko baby na? Kai ta gyaɗa mashi, fuskar na ta ɗauki da murmushi ta fice daga cikin mota zuwa cikin gidan nasu. Shayi ya fice daga cikin gidan ya nufi makarantar da yake son ya sata. Yana kan hanyar ne wayar Jamil ta shigo. Fakin ya sannan ya ɗaga gami da faɗin. Ya aka yi ne babban goro? Dariya Jamil ya sosai sannan ya ce da shi. Na ji ba komai, za ka sani. Sauya hirar da faɗin. Za ka shigo ne yanzu? A'a gaskiya. Dan beauty na karatu take son yi. Yanzu haka Prince College nake ƙoƙarin zuwa neman registration. Amma da ya faɗa yana mai ƙalƙalewa da dariya. Ka zo gida mu magana tukunna kamin ka ce. Jamil ya faɗa sannan ya katse wayar. Amma juya kan motar nashi ya nufin gidansu Jamil. A harabar gidan ya same shi zaune yana jiran shi. Ƙarasa ya wurin shi sannan ya fakin. Ya fito fuskar shi ɗauke da yalwataccen murmushi game da faɗin. Kai zan tafi uzurin madam shine ka kira ni. Faɗi magana kada sauri kar ka ɓata min lokaci. Amma dai ya faɗi lokacin da yake ƙoƙarin hawa saman buɗin motar tashi. Gani nai bai kyauta a ce Zara ka sa ta a secondary school ba. Waye da ni ko kawai ya kamata ka biya mata ta zana saboda shekarun tafi ƙara tafiya suke yi. Ko ya kake gani? Jamil ya faɗa yana mai ɗan yin murmushi. Wallahi sam tunanin na bai kai na ba.
Amma fa wannan shawara taka ta yi wallahi. Shi yasa kullum nake ƙara son ka ɗan uwana. Duka Jamil ya kai mishi suka kwashe da dariya su duka. A nan gun Jamil ya ɓata lokaci sosai. Suna ta famin firarsu. Yana shaida mashi Zara ta yafe mashi dukkan abubuwan da ya yi mata. Da haka yanzu sun shirya sosai. Dariya Jamil ɗin ya sanna ya ce da shi, shege mutumina. Ashe arna kake kacewa shi yasa kwana biyu har wani ƙyalƙyali na kana yi. Ka ce mun kusa zama uncle. Ya faɗa yana mai dariya shaƙiyanci. Kai, wanda kashe arna Jamil? Da 'yar yarinyar nan irin Zara? Duka ba da wuce shekara 16 ba. Ai ba za ta iya ɗaukar larurata ba saboda ta mun ƙanƙanta. Lallai Hamad, wallahi ba ka da kai. Wato Zara ce ta yi ma ƙanƙanta. Ina nan za ka same ni. Za ka zo ka ce in je in ba ta haƙuri wallahi ba zan ce ba. Jamil ya faɗa yana mai ci gaba da ƙyalƙyala dariyar shaƙiyanci. Allah ya kyauta. Ni ai na san matata. Ba na buƙatar taimakon kowa. Duk lokacin da nake buƙatar angon cewa yin abu na zan yi. Amma ya faɗa lokacin da ya yi ƙoƙarin barin wurin. Allah ya shirye ka mutumina. Jamil ya faɗa lokacin da Hamad ɗin yake rafotsin ficewa zai fice daga cikin gidan. Kai tsaye supermarket Hamad ya biya. Ya yi wa Zara shopping sannan ya nufi gida cikin hanzari. Dan ya ga sanyin yamma ya fara sakowa. Zara kotun da ya tafi bata zauna ba sai da ta gyara gidan fes. Sannan ta dafa abinci mai rai da lafiya. Ta jere a danin sannan ta shiga wanka bayan ta yi sallah. Hada kanta sai a cikin wasu riga da wando, pencil, waɗanda suka kasance maroon kalo. Ta raba gashin kanta gida biyu. Ta kama kowane ɓangare ta ɗaure da ribon, ɗayan fari, ɗayan kuma maroon. Gashin kan nata ya sauko a wuyanta. Sosai ta yi kyau, kai ka ce 'yar bebi ce. To jama'a bari mu dakata anan duba da lokaci. Sai a tara a shiri na gaba don shin za ta kaya cikin labarin da muke kawo muku mai suna ta mu kankanta. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan shirin tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwa wannan shirin tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku ta wani alama ƙarasa gaba. Domin a dinga sadar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alama like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokanan ku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba kuma section game da muke kawo muku. A huta lafiya.